Wani matashi mai suna Comrade Abba Ahmad ɗan asalin jihar Kano ya yi alƙawarin kashe kansa matuƙar Hanan Buhari ta auri Muhammad Turad ba shi ba. Comrade Abba Ahmad matashin ɗan kasuwa ne kuma ɗalibin jami'ar Northwest University ne da ke Kano. A shekarar ƙarshe ya yi alƙawarin ba da sadakin miliyan 1 ga Hanan Buhari, sannan ya yi alƙawarin ba da kyautar 200,000 ga wanda ya haɗa shi da ita. Babban abin duba yanzu shine yana kan gadon asibiti a sakamakon yanke jiki da ya faɗi lokacin da ya samu labarin Hanan Buhari za ta auri Muhammad Turad. Wanda ake sa ran zai aure ta mai suna Muhammad Turad ɗa ne a wajen tsohon ɗan majalisar wakilai Alhaji Mahmud Sani Sha'aban, wanda ya wakilci Zaria a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007, sannan ya taɓa takarar gwamna a jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ACN. Surukin Buhari mai suna Muhammad Turad yanzu shi yake ba tsohon gwamnan jihar Legas shawara ta musamman da kuma ministan ayyuka mai ci a yanzu, wato Babatunde Fashola.